Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a kafan sadarwa na Sabiya 15 Online News da Sabiya Boy, kamar yadda muka muku alkawari na cewa za mu kawo muku tattaunawa kai tsaye da founder na CEO na Amana Skill Cell wanda da yake nan cikin Azare, wanda muka sa wa topic din shin menene sikila, sannan ya za a magance yaduwarta. A daidai wannan lokaci idan kuka duba a high table za ku ga muna tare da manya-manyan dakta. Daga gefe na akwai dakta, duk da ya ce inda na gaya mal, Abdulkadir Gambo Musa. Nan kuma a tsakiya muna tare da dakta Shamimuddin, daga dakta Ahmad Shamimuddin, wanda muna muku barka da yau a daidai wannan lokaci. A daidai wannan lokaci za mu tafi kai tsaye zuwa ga programs. Za mu fara daga da Dr. Abdulkadir Gambo Musa. Dakta, da farko za mu tafi kai tsaye zuwa ga program duba da time. Question ɗinmu na farko a gare ka shine, masu sauraro za su zo su san menene sunanka. Idan aka ce sunanka duk da na faɗa, to akwai buƙatan ka mana shimfiɗa, a ina kake, an haife ka a kaza da sauransu. Bismillah. To, masu sauraro assalamu alaikum. Da farko dai ni sunana Abdulkadir Gambo Musa, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, kuma mai koyo a fannin lafiyar kula da al'umma, wadda ya kasance ni an haife ni a nan cikin garin Azare, a kasuwar kaji a cikin garin Azare, karamar hukumar Katagum Local Government ta jihar Bauchi, wadda muka yi founding ɗin ita kanta wannan gidauniya ta Amana Skill Cell Foundation, duba da la'akari da yadda cutar take addabar al'umma. Na'am. Masu sauraro lallai kun ji sunan Abdulkadir wanda ya kirkiro. Malam Abdulkadir, abu na biyu shine masu sauraro su san menene dalilin da ya saka kirkiro wannan foundation din mai suna Amana Skill Cell. Da farko ma menene Amana Skill Cell, menene amana, menene dalilin da ya saka kirkiro sunan ya zama amana, and then menene ita wannan kungiyar, me yasa ka ji ra'ayi ka kirkiro wannan kungiyar? So kamar yadda muka fara bayani a farko, ita dai Amana Skill Cell Foundation gidauniya ce da aka fata don tallafa waɗanda suke fama da cutar sikila da kuma wayar da kan al'umma akan yin genotype testing kafin a yi aure, saboda cuta ce da za a iya kawar da ita baki daya. So da farko mu fara da shi asalin kansa sunan. Daga ciki ba zan iya mantawa ba, zan iya tunowa da Dr. Aliyu Muhammad Maigoro, wadda kwararre ne a fannin lafiyar kula da al'umma, wadda kuma mai gidana ne, kowa ya sani. So lokacin da Allah ya saka za a bude ita wannan gidauniya ta Amana Skill Cell Foundation din, irin su Dr. Aliyu Muhammad Maigoro, irin su Kabiru Gambo, akwai abokina Musa Lawali da yake Borno, akwai kuma irin su Amina. Haka dai muka yi ta na gaya musu cewar su wannan shine kudirina, ina so na bude foundation akan skill cell kenan, saboda a fannin lafiyar kula da al'umma akwai abin da muke kira da neglected tropical diseases. Cututtuka ne da gwamnati kamar ta sha'afa da su, ba kuma ta sha'afa da su ba sai don abubuwan da suka yi wa gwamnati yawa, sai a kawar da su gefe, su waɗannan cututtukan ba a damu da su ko kuma ba su kulawa ba. Muka zauna a lokacin wadda dukkanmu a lokacin ma ɗaliban lafiyar kula da al'umma ne, muka ga cewar so ya za a yi idan za a iya ba waɗanda yake fama da cutar HIV taimako, ko kuma wanda yake fama da cutar tuberculosis ko kuma wasu cututtuka da ake iya ba su tallafi, so me ya saka ba za a ba wa ita kanta cutar sikila wannan taimakon ba? Daga ciki sai muka gane cewar ita kanta cutar sikilar ma, wato al'umma ma ba su san cewar cutar sikilar ba ne, ba a yarda da ita ba. Zaka ji ana cewa zarar sanyi ne, aljanu ne da waye da sauransu, duk sai da muka wannan. Kuma me yasa ka ce ba yarda da ita ba? Saboda idan zaka duba ka gani da yawa zaka samu wani yana da sikilar sai ya kai shekara 15 ko 16 kafin abin ya ki cinyewa a gida, kafin a ɗebe shi a zo asibiti a tabbatar da cewa yana da sikila. Kuma wadda tun farko da an tabbatar da cewa yana da cutar sikilar, su kaga tun farko ma da za a rinka zuwa asibiti ana ba shi duk wata kulawa da ya kamata ya samu daga asibiti. To daga ɗaiɗaikun iyaye da muke ji
muke shawara da su muke tattaunawa da su sai muka gane cewar su bisu ma yarda da cewar ma akwai cutar sikilar ba sai dai a ce zarar sanyi ne a'a aljanu ne kaza kaza yaro ma in ya fi jinya sai a ce a kai shi bakin kogi duk iyayenmu suna na karkara suna da irin wannan fahimtar na cewar babu ma cutar sikilar ma ita kanta so sai muka gane cewar so lalle cutar sikilar kuma abu ne da ya addabi mutane duk wanda ya zauna a cikin asibiti ya san wannan zaka ga an kawo yaro wani lokaci ma idan an gaji da iyayen sun gaji da kawo shi sun gajiya sai ga yaro kawai za a ɗoro shi a napep ko a boxer ko a wani abun hawa ya zo asibitin kawai ta burburwa emergency sai dai maga Allah maga annabi ya taimake shi me dalili iyayen sun gajiya musamman yanzu in ka duba ana ta fama da abin da za a ci abin da za a sha so ba a mai da hankali wajen kan ma yaro yana da lafiya ko ba shi da lafiya kuma yana daga cikin wato ita wannan cutar sikilar abin da nake so mutane su gane shine a lafiyar hankali fa ta fi cutar HIV ma takurarwa saboda zaka samu mai ita kusan kullun yana cikin jinya amma in na fuskance ka mun na katse ka ce ta bi HIV duba da yadda ma'ana ita HIV ta kan iya kisa direct ko kuma yaya sikila ma ta kan iya kisa ka san ita HIV ai tana kare garkuwar jikin dan adam ne so wannan garkuwar jikin dan adam din da take karyawa shi ya saka duk wata cuta idan ta zo ta to ba ta da abin da zai dakatar da ita ta haka sai ta shigo jikin mutum sai ta ci kasuwarta ta ci karanta babu babbaka ita kuma yanzu bari in gaya maka wani abu da baka sani ba Sabiya shine yanzu a nan idan muna zaune zaka iya samu cewar wala Allah akwai wanda yake dauke da cutar HIV amma har ya koma ga ubangiji ba za ka sani ba saboda me dalili shine cuta ce da dama mutum ya yarda da cewar yana da ita kuma ya yarda da cewa za a bashi magani kuma idan an bashi maganin ya yarda da cewa zai sha maganin to sai ka samu cutar ba ta wahalar da shi kuma ba ta cutar da shi amma ga Dr. Shamimuddin zai yi karin bayani a gaba shi yanzu medical lecturer ne kuma Allah ya jarabe shi da wannan cutar he says skill cell warrior so idan zai gaya maka shine cewar babu wani mutumin da yake mai sikila ne da zaka zauna da shi na tsawon wata daya baka san cewar mai sikila bane ba zai taba yiwa ba saboda yau zai yi jinya gata zai yi jinya zai sake yin jinya har ka zo kana kai wani kan ya biya jinya sai a ce ai dama sikila ne ko da bai gaya maka ba bare shi da kansa ba zai gaya maka cewa a wannan shine kalubalen cutar da nake fama da shi ai ina dauke da cutar sikila ka gane so kaga ita cutar HIV rashin hatsarin ta ya saka za a iya ba za ma ka san mutum cewa yana da ita ba yana shan maganin sa asirince da sauran abubuwa baka ma sai yana da ita ba amma ita wannan cutar ta sikila dole kawai sai ka san mutum yana da ita wanda in ba zan manta ba daga cikin abubuwan da muka yaka a kungiyar nan ko kuma in ce muke yaka akwai abin da ake kira discrimination kamar tsangwama so zaka ga an ce su ba su da girman jiki zaka dan gaggan su dai haka kamar ni yawanci ka gane sai saka da dama suke ganin kamar ni masculine ne banda doctor ka gane so irin su doctor su kuma kaga da yake abubuwan suna tafiya yadda ake so shi ya saka ba za ka ga irin wannan abubuwan ba wani za ka fuskar sa irin ta tattare wani za ga kafafuwansa su dai dole dai in ka gansa akwai wani alamu da za ka iya gani a ciki kasancewar lalle wannan fa marar lafiya ne akwai wani kalubale da yake fuskanta a lafiyarsa ka gane ko so masu sikila suna da irin wannan abubuwan shi saka muka ce cutar ma ta fi cututtuka da dama hatsari wadda gwamnati kuma ta karkata zuwa kansu amma ita gwamnati tana ɗaukan cuta ne idan al'umma suka yi a kanta ba ma iya cuta ba shi saka yanzu ko da a kafar sadarwa ku da kuka fi mu kwarewa a kafar sadarwa za ku gani yanzu idan ɗan siyasa ne yau idan ana ta korafi akan yunwa sai ga ya zo ya ba da gudunmuwarsa akan abinci idan ana ta korafi akan ruwa sai ya iya bakin kokari wajen kawo korafinsa akan ruwan nan ka gane ko Sabiya ko ba gaskiya yi ba yawancin 'yan siyasa so don haka sai muka gane cewar su gwamnati sukan yi abu ne idan al'umma suka koka a kayi kuma suka hubbasa a kayi so shi ya saka muka ga cewar so ya kamata mutum da gwamnatin ta sha'afa da ita kanta cutar sikilar ya za a yi mu ɗauko cutar sikilar idan mun ɗauko cutar sikilar sai a wayar da kan al'umma cewar to wannan fa ita ne cutar mutane su santa don su rinka zuwa asibiti karɓar magani sannan ita gwamnatin a zaburar da ita cewar akwai wata cuta da ta fi cututtuka da dama da suke ba su tallafi hatsari wadda ya kamata a ce gwamnatin ta kula da su ta ba da ɗauki a kai kuma alhamdulillahi daga yin wannan foundation din da irin abubuwan da muke yi za ka gani irin nasarori da aka samu yanzu irin basic health care provision fund din nan dama suna ba da gudunmawa wajen saka
marasa ƙarfi a tsarin da ake kira don vulnerable sector wadda suke karɓar magani kyauta a asibiti, mutum zai ta karɓar magani kyauta, wadda cikin wannan tsarin yanzu da Allah ya saka zuwa Amana Sickle Cell Foundation muka iya zuwa, wadda zan iya gaya maka cewa duk Najeriya iya Bauchi State ne aka fara wannan program kuma ta sanadiyar Amana Sickle Cell Foundation, wadda yanzu aka zo aka yi enrolling mutum 400 a wannan tsarin vulnerable sector din da suke karɓar magani kyauta a asibitittuka mafi girma guda biyu da muke da su a jihar Bauchi. Abubakar Tafawa Balewa Teaching Hospital da kuma Federal Medical Center Azare. Wadda mutane suna zuwa, wadda wani ya je asibitin ma da ba zai je ba. Saboda wani kuɗin kati ma aiki ne a gare shi. To yanzu kaga zai je ya karɓi kati, zai yi magani, zai yi kaza, za a yi abubuwa da dama wadda duk ba zai biya ko sisi ba. So kaga wannan ya taimaka wa al'umma wajen ganin cewar sun san menene an ba su access to care. An ba su dama wajen zuwa su samu magani, an taimake su kuma, wadda ina ganin a quality of care doctor in ba zan manta ba akwai accessibility, availability da affordability, samuwar abin kuma yadda za a samu abin da kuma sauƙaƙa abin. To kaga wannan abu guda uku wadda su an yi imani cewa duk duniya ta yarda da cewa da su ne ake hubbasa harkar lafiya. To kaga duk Amana Sickle Cell Foundation ta yi kokari ta samar wa waɗanda suke fama da ita kanta wannan cuta wannan damammaki. Maganar mu ta baya da kai magana akan Amana Sickle Cell Foundation, me ya saka aka saka wa sunan kungiyar Amana Sickle Cell Foundation? A lokacin za ka yi gidauniya, ita kuma gidauniyar nan dole sai ta yi biyarin wani suna. A lokacin da dama daga ciki suna ta magana akan cewar a'a ta biyarin sunana, kamar yadda za ka ga kungiyoyi, ina ganin a Maiduguri muna da Abdullahi Sickle Cell Foundation, sannan muna da irin su Abubakar Sickle Cell Foundation da dai sauran gidauniyoyi na Sickle Cell za ka samu wadda ya kafa shi ne yake yin suna da su. Wadda ni a lokacin kuma gaskiya ban so ko kuma ba na so a ce ta yi gidauniyar Amana Sickle Cell Foundation din ta yi biyarin din sunana, shi ya saka sai na ce to gaskiya mu nemi dai wani suna wadda za a saka bai dauki sunana ba bai kuma dauki sunan wani ba, amma dai ya tabbatar da cewa wani suna. So haka dai akan teburin shawara a ce kaza a ce kaza a ce kaza, karshe dai shi mai gidana tsohon kwamishinan lafiya Dr. Aliyu Muhammad Maigoro da muka yi wata magana da shi a London sai muke magana na cewar wani abu dai muna cikin zance dai sai Amana ta shigo, sai nake cewa to why not ma ai sunan kungiyar ya kasance kawai Amana. To daga nan sai ya kasance an yi wa sunan kungiyar Amana Sickle Cell Foundation. Dan of very recent ma bai jima din nan ba, ɗaya daga cikin stakeholders da muke da shi a ƙasar Katagum, mai girma ɗan malikin Katagum, mun haɗu da shi saboda nasarori da wannan gidauniya ta cimmawa, har yake irin tsokala ta yake cewa masu amana sun riƙe amana kuma da amana ake shugabanci. So irin ka gane an yi wannan baiti irin da sunan gidauniyar. So wannan ne shine dalilin da ya saka aka kafa gidauniyar Amana Sickle Cell Foundation da kuma yadda aka yi aka mata suna da suna Amana. Na'am, so masu sauraro dai kun ji amanan da gaske amana ne, duba da har dan malikin Katagum ya faɗa cewa lalle amana an rike amana. Dakta a gurguje duba da time za mu so mu ji wannan kungiya menene ayyukan da kungiyar ta fi mai da hankali a kanta? A yanzu wannan gidauniya ta fi mai da hankali akan prevention, wato kiyayewa. Wai bature ya ce prevention is better than cure. Bahaushe kuma ya ce in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. So ka magance abin, kar ma ka bar shi ya faru. A fannin lafiyar kula da al'umma akwai abin da muke kira da primary prevention, akwai secondary prevention, akwai kuma tertiary prevention. Shi primary prevention shine matakin farko na kiyayewa. Ka gane, idan mun ɗauki ita kanta wannan cutar sickle shine matakin farko na kiyayewarta shine yin gwaji, ka san menene ita kanta cutar sickle, ya ake kuma a samu cutar sickle. Cutar sickle kuma ana samun ta ne idan ya kasance ƙwayoyin halitta guda biyu sun haɗu kuma a cikinsu akwai ƙwayar halittar da ake kira da S, wato sickle. Idan akwai wannan ƙwayar halitta ta S ɗin, ka gane, shi ne yake ɗauke da ƙwayoyin halittar sickle, to za a haifar da ita wannan cutar sickle. So a matakin farko shine ka san cutar, ka yadda akwai cutar,
kuma kai gwajin shi kansa wannan genotype din. So idan kai gwajin wannan genotype din a matsayinka na wadda baka da ilimi akan abun sai ka tambayi ma'aikatan lafiya. Ai shi saka baka gwajin da kanka ba ka je aka maka. Idan ka tambaye su to ga genotype dina, in dai ya kasance kai a cikin kwayoyin halittar da aka gwada maka akwai S, na wadda zaka aura ma akwai S, to cikin ikon Allah ko za a samu ita wannan cutar ta sikila. Akwai waɗanda 'yan uwa da muka tattauna da su a baya a lokaci zuwa lokaci da za su iya ce maka ai duk cutar da Allah ya saukar da ita sai da ya saukar da maganinta. Kuma wani zai ce maka ai wuya ba ta kisa, ai kaza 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 da sauransu, amma Allah da kansa shine ya ce tashi in taimake ka. Idan to ya ne da zaka tashi a taimake ka, ka san ita kanta cutar, ka yadda akwai cutar, kuma ka ɗauki matakin kariya wa kanka daga cutar. Ina ganin a musulunci ma bai halatta ka cutar da kanka ba, wannan kuma kamar cutar da kanka ne. A da iyayenmu lokacinsu babu zamananci na yin gwaje-gwaje, ya saka to da yawa daga cikin iyayenmu ba su yi wannan gwajin ba ma, balle a san ya matakin yake, ya kuma za a kiyaye, ya kuma za a yi domin a yi aure. To amma yanzu da ya kasance ilimi ya yawaita kuma akwai kayan gwaje-gwajen, yanzu maganar da nake gaya maka shine da kayan gwaje-gwajen ma azare ya yi wuya. Akwai wajajen da in ka je ka asibitutukan da idan ka je irin PHS ɗinmu ina ganin kwaya ɗaya ne suke yin gwajin genotype ɗin. So sauran duk babu kayan aikin, sai asibitin Alukwala sai kuma Federal Medical Center Azare, wadda a yanzu cikin ikon Allah wannan gidauniya tana da wannan mashin ɗin gwaje-gwajen shi kansa kwayoyin halittar, kuma tana yin gwaje-gwaje. To kaga an sake samun damammaki da zaka iya zuwa kai gwajin da karan kanka kafin kuma ka kiyaye. Mataki na biyu kuma na kiyayewa shine matakin da mutum ya riga da ya kamu da cutar, ya je shi asibiti an gwada an tabbatar da cewa yana da cutar, to sai ya hau kan magani da wuri. Idan ya hau kan magani da wuri, to cikin ikon Allah za ga an samu abubuwa kamar yadda ake so. Yanzu idan ka duba kamar Dr. Shamimu Nawa, ai abin da ya saka aka samu hakan kenan. Tun bai girma ya yi girma kwayar cutar ta gurguza shi ba, aka gano cewar yana dauke da ita wannan cutar sikilar, ka gane, ya hau kan magani kuma yake shan magani, to wannan yakan taimaka, yana ƙara life expectancy, wato wai abin da ake kira asibiti tsawon rayuwa, kuma zai baka damammaki wajen yin karatu. Yanzu ina gashi medical doctor ne, amma wani sai ya ce ma mai cutar sikila baya wuce shekara 20 zuwa, to shi yanzu likita ne a MMC Azare yake, yana duba marasa lafiya. So kaga wannan cutar bata hana shi yin ayyukansa cin burinsa ba. Wannan shine secondary prevention. An san cutar, an dora shi akan magani, kuma an yi encouraging ɗinsa akan abubuwan da zai. Tertiary prevention kuma shine abin da ake kira da rehabilitation. Mutum ya riga da ya samu cutar, ya za a ta haifar masa da wani matsala kamar hip reflection da ake samu, irin su wani fracture da sauransu as a result of ita kanta cutar sikilar, to ya za a taimake shi domin ya dawo yadda yake. Wani za ka kafarsa ɗagewa take yi, to akwai aikin da ake, irin su aikin ɓargo da ake a cire ɓargo a saka wani, shine iya abin da aka yarda da shi cewa ana iya magancewa cutar sikilar. Shi ɗin ma yanzu yana zuwa da complications. Za a cire ɓargon, amma sai ka samu an cire wa mutum ɓargon jikinsa, an canja wani ɓargon, amma still ya sake haifar da wani complication. Wani kaga shi kaɗai yana kumbura, wani ba zai ɗauki lokaci bai koma ga Ubangiji. To da dai sauransu dai na waɗanda aka yi duk an ga irin waɗannan abubuwa. So kaga dai za a iya cewa kawai cutar sikila in a nutshell ba ta da magani. So dole sai an kiyaye. To daga cikin primary prevention din shine Amana Skill Self Foundation take wayar da kan al'umma, a gidan rediyo ne, irin kafar kunnan ne, ya a gidan TV ne, zuwa wajajen da yake ya dauki kunshi mutane ne don a faɗakar da su kuma su samu access to testing. Ka gane, ya kasance za su iya zuwa waje a musu testing. Shi saka Amana Skill Self Foundation Allah ya taimake ta samu wannan mashin din, don mutane idan an sanar da su kuma su zo su yi gwaje. So secondary prevention din kuma shine samuwa irin wannan inshora din, a wayar da iyayen yara, in kaga yaro ya fiye jinya ai maza a kai shi asibiti. In an kai shi asibitin kuma in Allah ya saka ka zo akwai dama irin wannan a saka yaro a tsarin inshora ya dinga karɓar magunguna kyauta, kaga za a mora. To da so wannan shine in brief maganar da muke ta cewar kare kai ya ma fi maganar ma aje ga yanzu. Wato kare kan kuma shine a yi gwaji kafin aure, ba kuma sai an je ma maganar aure ba. Ka san kuskuren da muke kenan, sai ana gobe aure ko jibi aure an yi ta dubulan kamar yadda mai gida na yake faɗa, sai an yi ta dubulan, an raba aibi, an yi dina, an yi fati, an yi waye. Ran juma'a da daddare za a ɗaura aure da asabar, an je walima ma an dawo amarya ta gaji kafin sai a tafi wajen gwaji.
idan an je wajen gwaji a samo result sai ka ga anan ne ido zai rufe a hargitse soyayya kaza kaza kuma cikin ikon Allah wannan gidauniyar ta Amana Skill Foundation ta yi ta fushin zuwa wajen gwamnati kaga mun dawo magana mu ta farko na cewa ita gwamnatin takan sha'afa ne amma idan an zaburar da ita tana yi so yana daga cikin kokarin da Amana Skill Foundation ta yi ta je ta wajen su kansu a waye da suna gwamnatin ta shigar da wannan kuduri wadda dama an yi doka tun 2017 to yanzu an tabbatar da wannan dokar through Bauchi menene Agency for the Control of HIV, AIDS, Tuberculosis, Leprosy and Malaria, Bakatma kenan, wadda yanzu an tabbatar da dokar, akwai kofi na dokar, yanzu haka ana advocacy, ziyartar iyayen ƙasa, sarakuna ana ba su wannan don tabbatar da cewa duk wanda ya ɗaura aure mai anguwa ne ko limami ne ya ɗaura aure ba tare da an yi wannan gwajin kuma an tabbatar da gwajin ga abin da ya ce ba. To za a hukuma za ta hukunta shi. So kaga duk wannan ma effort ne da ita wannan gidauniya ta Amana Skill Foundation din ta yi. Okay, ya zuwa yanzu masu sauraro su san kamar mutum na kuka tallafawa a wannan gidauniya zuwa da time doctor mutum na kuka tallafawa. So a farko dai da abin da muke yi shine muna settling outstanding bills. Idan akwai mutumin da yake da skill a asibiti yana kuma ana bin sa bashi. Kasa asibiti suna bin bashi idan an zo yau za a sallame ka asibiti kuma ba ka da kuɗin da za ka iya settle outstanding bills so a lokacin in dai an tabbatar mana muna da wakilai in sun tabbatar suna gaya mana mukan yi iya bakin kokari mu je mu ga cewa mun yi settling outstanding bills na mutane ka gane kuma mukan tallafa musu da magani wannan kan ba adadi mutane ba adadi muna ba su magungunan akwai routine drugs da suke sha na yau da kullum to muna tallafa musu da wannan magungunan sosai kuma still ana ba su kayayyakin abinci wani lokaci saboda mutane ne da suke da buƙatar abinci mai kyau don gina garkuwar jikinsu ka gane so daga baya sai muka gane cewa wannan tallafin ma ai abu ne da in kayi wa mutum yau ba lallai a ce gobe kana da shi ba tun da kai ba gwamnati bane gwamnati ma ta kan gajiya bare kai to shine muka faɗaɗa tunaninmu da kuma shawarwarin manyanmu da muke samu muka garzaya muka fara neman partners ya za a su shigo ciki domin yin wannan aikin to daga ciki ne aka samu waɗanda suka zo suka enrollment ɗinsu a social insurance to kaga mutum zai je asibiti ya karɓi magani kyauta ba shi da buƙatar sai Amana Skill Foundation ta je ta biya masa kuɗin magani so daga nan ne muka fara enrolling ɗinsu a irin wannan database na insurance scheme ɗin ka gane so wadda mun yi wannan tunanin cewa wannan ɗin ya fi komai ya fi a ce an tsaya ana yin waɗannan abubuwan da sauransu so alƙaliman yana da yawa amma iya alƙaliman da muke iya kiyayewa na mutum 400 da muka saka a tsarin social insurance ma'ana yanzu kun samu har kun tallafa kusan mutum 400 kenan 400 har da 30 da wani abu ma akwai bawan Allah da a baya shi kuma wani individual ne likita ne shi ma ya zo haka kawai voluntary ya zo ya saka su a tsarin wajen mutum 30 da wani abu wanda yanzu haka ma suna assessing ina ga November ma zai musu wannan November da zamu shiga zai musu renewing din program din da suka fara na waccan shekara ka gane so wannan shine alƙaluman da muke iya kiyayewa na waɗanda muka taimaka saboda wasu kilar ana ganin kamar ba su da yawa suna da yawa yanzu muna neman 500 sai ga 1000 da wani abu in kana neman 1000 ga sama da 1000 so kawai dai still dai muna gazarin data mu je can mu nemo data mu je can mu nemo data mu je can mu nemo data muna ta ajiyewa don ya kasance muna bibiyar alƙaluman yawan su waɗanda suke fama da ita kanta wannan cutar sikila. Na'am, na gane. Na'am, addu'a yanzu masu shin akwai wani kalubale kuke fuskanta a wannan gidauniya ta ku? To ka san dama a rayuwa wai Bahaushe ya ce babu abin da za a yi shi babu kalubale. Kuma duk lokacin da ka ce za ka yi aikin sa kai da kai, to ya fi komai kalubale. Wani zai zage ka, wani zai tsangwame ka, wani zai ce a'a ƙaryar banza, wani zai ce kaza ne, wani zai ce kaza ne. So duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Kamar 'yan siyasa ko kuma iyayen ƙasa ba yadda za a yi ka zo ka yi abu da za ka taimaki al'umma ba tare da haɗin gwiwar iyayen ƙasa da kuma 'yan siyasa ba. To, amma menene haɗin gwiwar tasu mutane da dama sun gagara fahimtar wannan haɗin gwiwa da su ɗin. Ba wai ba su ɗauki kuɗi su baka ba ne, ba wai ba su zo su maka wani abu ba ne. A'a, yanzu mai anguwa mai faɗa a ji ne anguwarsa. To lallai sai mai anguwa ya baka kuɗi, shi idan ya faɗakar da mutanensa za su ji maganarsa sama da yadda za su ji maganarka. Dole ka haɗa kai da shi don cimma ƙudurinka da burinka. Sarkin garinku dole ka haɗa kai da shi. Sarakuna iyayen ƙasa, iyayen gargajiya, masu siyasa su ne suke iya kaiwa koke gaba. Wasu daga cikinsu za su iya ɗaukan koke su kai su ce, to ga irin yanzu mun gano cewar akwai wata matsala da take damun al'umma ta sikila ne a yanki kaza da kaza da kaza sai su ce ai pushing
a tura wa gwamnati don gwamnati ta san cewar ga irin effort din da ake to kaga irin wannan wani abu ne na daban amma wani sai ya ga kamar a'a wasu tarin kuɗaɗe suke ɗauka suke baku kuke yin abin da kuka ga dama ba ku yin abin da kuka ga dama da irin wannan dan daga cikin irin yan tsegumin garin nan wannan zai ce ai kun samu kuɗi kaza kun samu kuɗi kaza sai in ce ka je ka kawo na zargi ne ko kuma kana da tabbacin ana iya gaya muku cewa kun samu kuɗi ga ake gaya mana ma ko program din nan da muka yi na kwanan nan duk sai da irin wannan abubuwan suka taso amma duk wanda ya zo ya gaya mun babu buƙatar sai na zo na ce zan gaya maka magana akan wani ko kuma wani abu na daban sai ka je sai ka kawo ai hujja ce in baka manta ba ko Qur'ani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi ta samun matsaloli ina sai ya ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina ku zo da shaida dukkan ku in kun kasance masu gaskiya to sai ka zo da shaida Dr. Shamimuddin ya ba da 50,000 ga shaida nan wannan shine receipt din kuɗi da ya tura ko kuma ni nayi magana baki da shi so irin waɗannan wannan ina kawai baka misali ne na kalubale da ake samu wanda abu ne kake yi ko kuma in ce kuke yi don ku ciyar da al'ummar ku gaba na wani yana cin sawun ka kenan to yana zargin kai kuɗi to ka gani to amma wani sai ya zo shi ba zai duba kai taka rayuwar ba aikin ka da kake yi kai ma kana aiki ba zaune gari banza ba ne sunan kungiyar bane ina ga sosai amana ito amana to ai ka san mutane bari in gaya maka sabiya akwai wanda suke cewa anama ka gane ai anama ne kawai ba wai amana so duk abin da kai kuma dama wannan hali ne da dan adam ƙarshe ma duk abin da ya kasance za ka yi babu tsanguma babu tseko babu cece kuce to abin ba na gaske wallahi ka daina kamar na katse ka a kwanakin baya da yake ni mabiyin fejin ku ne na amana skillshare a facebook na hango na ci karo da kun yi rabon tallafi na gidan sauro ne ko ne in ban manta ba wanda ne kici da dan sanata mai wakiltar Bauchi ta Arewa ma'ana Dr. Samaila da Hoka Challa da kuma dan majalisar jiha da sauran wasu reps da suke wajen wanda har a cikin bidiyon na zakulo wani waje da dakta yake cewa ya yi alkawari tunda dama dakta ne na likita ya yi alkawari cewa zai saya muku wannan computers da sauran kayayyakin aiki shin yana ɗaya daga cikin alaka da alkawarinsa ne ya cika lokacin da kuka buɗe skillshare muka ga injina da sauransu suna yawo a cikin wani wajen to kaga irin abin wannan ma daga cikin abin da wasu suke gagara fahimta menene suke gagara fahimta yanzu idan ka kula ka duba ka gani shine a lokacin shi Dr. Sama'ila da Huwa kai lakacallan katagun wadda a lokacin dan takara ne da yake neman takarar sanata a Bauchi ta Arewa da yake neman takarar sanata ka san wai an ce in kana neman mulki komai ma zaka faɗa yace zai kawo computer a Amana Skill Foundation sannan zai zo zai gina mana laboratory wajen gwaje-gwaje to in kar maka ita dai gajeriya babu dogon zance ina ga ko yar yawon kwamfutar dai bata iso gare mu ba in ma ya bayar bata iso Amana Skill Foundation ba to amma cikin ikon Allah ya taimake mu ya sake kawo mana waɗanda suke da hazaka akan abu yanzu gashi muna da kwamfutar ka gane lab din an zo an yi lab din da ina ganin ban dai kayyade maka ba amma kafin mu samu wanda zai iya zuwa ya mana shi ko a nan yanki na jihar Bauchi ko kuma a yankin mu na Katago abu ne mai wuya wadda tun daga wata uwa duniya aka kawo kayayyaki saboda bibiya da suke yi akan ayyukan da ita wannan gidauniya take yi kuma sun yi imanin sun yarda da abubuwan da ita wannan gidauniya take yi aka kawo mana su wannan kayan gwaje-gwajen cikin ofis ɗinmu wadda shi da ya alkawari kaga bai kawo ba amma kasancewar abin da Allah ne sai Allah ya kawo hanyoyin da aka kawo kayan da sun fi ma wadda ya alkawari so kaga wannan shine sabiya wato abin da nake gaya maka tun ɗazu da kake magana na cewar tsangwama da mutane yanzu a lokacin da shi ka challe ya ce zai kawo kaza wani sai rinka ganin kamar an ba ku kun je ko kun siyar ko kuɗin aka ba ku siya ba ku siya ba kuma alhali shi in ma ya cika alkawarin da mu bai iso gare mu ka gane so duk akwai akan samu irin wannan tseko da cece kuce wadda mutane kawai in sun ji wani fa ya san abun fa amma wallahi dan kin gaskiya wallahi ba zai bar shi ya yadda da cewar wannan abu da abin da nake lura da shi shine ma'ana dai in summary a takaice shine mai girma sanata bai cika wani alkawarin ba bai cika ba duba da watakil mutane za su gani muna kalla live watakil shi da duba da ya taba yana following page din Sabiya 15 online news maybe ya iya kici bai wannan ko kana da wani
abun fada a daidai wannan gaba Yo, duba da yaransa da sauransu sukan iya gaba abun faɗa kan ai guda kar ka ɗaya ne. manta da ni dan jarida ne mai zaman kansa nakan iya yanke wannan maganar naka na ƙara wallafa shi To shi da na gaya maka ai magana kan guda ɗaya ce. na'am Shi sanata ne Allah ya bashi nasara ya ci zaɓe a yankin Bauchi ta Arewa. Kuma mu har kullum muna masa fatan alkhairi a matsayin mutum shugaba dole ne ka masa fatan alkhairi da kuma kiraye-kiraye dama shi dan adam dole 199 yake bai cika 100 ba. Da dole in ya isar wani bai isar wani ba amma dai magana ta alkawarin da yau a Malan Skill Self Foundation mu dai bamu ga komai ba. In an bayar ma wadda aka ba su kawo ba. Ka gane? So ka ga wani abu ne na daban game da jagorancinsa ko kuma shugabancinsa wannan tsakaninsa ne da mu kuma al'ummar Bauchi ta Arewa kaga bai shafi a Malan Skill Self Foundation ba. na'am To a matsayina na wannan mutumin da nake wannan yankin sai dai mu ce to muna masa addu'ar Allah ubangiji ya taya shi riko kuma ya bashi ikon kwatanta gaskiya. na'am to abu na ƙarshe kamun na koma gun dakta shine a daidai wannan lokaci wani kira za ka yi wa masu hannu da shuni na yankinmu duba da su shiga cikin wannan tallafin akwai kiran da za ka musu ne a duba da wannan gidauniya To kira dai guda ɗaya ne shine har kullum duk lokacin da ya kasance ana yin ayyuka irin waɗannan su iyayen ƙasa da masu hannu da shuni dole idan ba su nuna kulawarsu akan abun ba to sai ka samu mutane ba sa ɗaukar abun da muhimmanci. Yanzu bari in baka misali akwai mai arzikin da Allah ya bashi arziki yana da dukiya zai zauna ya ci abinci da mutum kamar guda 20 wannan mutum guda 20 din kowannen su mai gida ne sannan duk wanda ya gaya magana ba zai tsallake ba sannan su kuma wannan guda 20 din idan ka gaya musu magana wala Allah kowa a karkashin sa daga yaran da suke masa aiki zuwa ga ƴan uwansa zaka samu yana da mutum ya kai guda 30 da suke karkashin sa to kaga za a ringa samun isar da sako izuwa to ba sa nuna shuni idan sun faɗa mutane sukan ɗauki abin da mahimmanci kuma sukan bashi mahimmanci na gaske sannan kuma game da taimako ita wannan gidauniya kullum kofofinta a buɗe yake don samun taimako daga kowace kafa taimako ne na kuɗi ne na magani ne na duk wani abu in ka zo ka tattauna da mu za mu gaya maka ƙalubalen da suke fuskanta su masu kila idan muka gaya ma ƙalubalen ba abubuwa da yawa mu ba mu za ka yi wa ba za mu baka location wajen da suke kaje ka musu ko kuma in ta kama da asibiti ne kamar wannan tsarin insurance ya fi komai akwai abin da ake kira da still wanne ne naman ta sector a Bashima Bauchi State Health Contributory Management Agency wanda zaka iya zuwa ka sai package kamar na mutum 20 ko 30 duk a saka su akan wannan tsarin ko su rinka zuwa suna karɓan magani da tsarin 10%. So yanzu kaga idan kana da hannu da shuni kuma ina ga gaba ɗaya tsarin bai fi 12,500 ba. So kaga yanzu mai hannu da shuni zai iya zuwa ya ce mu bashi mutum 100 ko mutum 50 mu yi linkin ɗinsa app wajen da zai je don ya musu wannan rijistar su kuma don su ringa assessing wannan services kaga an taimake su directly ba Amana Spiritual Foundation aka yi wa kai tsaye ba bare ma wani ya ce a'a ai mun samu kuɗin kamar yadda ake faɗa ko an yi wasu abubuwa daban kuma da wannan nake amfani da wannan dama wajen gode wa Board of Trustees din mu muna da Board of Trustees baka mun tambaya aka yi wa Sabiya to su Board of Trustees din mun nan su ne me nake cewa iyayen kungiya kamar suwa kenan iyayen kungiyar nan su suke ba mu shawara akan abin da zamu yi sannan duk wani abu da yake faruwa da su muke faɗawa sannan duk wani waje da ya kasance mu ba za mu iya shiga ba so sukan jagorance mu suna da ido saboda manyan gari ne wanda chairman din Board of Trustees din akwai architect Audu Sula Katagum dan Galadima wazirin Katagum wadda kuma tsohon mukaddashin gwamna cika amma da aka je aka carke a wani waje Board of Trustees din mu duk wani abin da mu muka buga ko kuma muka gano daga zarar mun zo mun gaya musu a Board of Trustees din mu to za su yi ka gane daga cikin members ɗinsa kuma waɗanda suke tallafa masa kan aikin wato board members akwai architect Usman Jibrin wanda shi ma haziki ne inda zaka kana bibiya a kamar sadarwa kamar yadda kake bibiyar pejin Amana Spiritual Foundation zaka ko zaman da muka da shi akan inshora bayan shi Audu Sula Katagum yayi leading a can garin Bauchi shi kuma da muka dawo nan zuwa Federal Medical Center Azare na arrangement da sauransu shi architect Usman Jibrin shi ya wuce gaba aka yi waɗannan abubuwa akwai irin su Dr. Maimuna O Yusuf Head of Pediatrics ta FMC Azare akwai Dr. Aliyu Muhammad Maigoro a Consultant Public Health Physician tsohon kwamishinan lafiya na jihar Bauchi akwai irin su Dr. Ibrahim Gambo da dai sauransu wadda board members ne suna ba mu shawarwari da kuma duk wani waje da muke ganin cewa ba za mu iya zuwa ba sukan je mana da kuma taimakawa da duk wani abin da za su iya taimakawa
dukiyarsu ne, lokacinsu ne, ƙarfinsu ne, shawarwarinsu ne, ko kuma ƙarfin mulkinsu ne. So duk wannan board members ɗin namu gaskiya tsakaninmu da su sai dai godiya, don sun kasance abokanai ne yanzu a gare mu. Su DCP Baba Muhammad Azare sarkin noman mai martaba sarkin Katago, so duk abin da za a yi sukan ba mu shawarwari kuma mun kasance abokanai a duk lokacin da za mu kira su ko a waya ne ko mu je wajen su ne, kofofinsu a buɗe suke wajen ba mu shawarwari. Akwai kuma wata baiwar Allah ita ma hazika a makara huta, wadda wannan kullum muna mata addu'ar fatan alkhairi kuma Allah ubangiji ya kai fata mizani tare da iyaye, saboda irin shawarwari ita kan ma ta kasance kamar uwa a gare ni. Ko da yaushe zan kira ta a waya ko kuma in je wajen ta don mu zauna mu tattauna da, so wannan ina gaya ma karfin board of trustees din mu. Akan yi board of trustees kawai wasu su kasance ma kamar hoto ne, amma mu namu gaskiya ko program din mu za ga in zami za ga su ne a gaba gaba. To wannan shine a takaice akan duba da yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ɗaya daga cikin bayanai da interview da muka tattauna tare da CEO, ma'ana wanda ya kirkiro wannan na Amana Skillset. Idan kuka duba yanzu za mu tafi a gurguje duba da time, za mu tafi gun Dr. Ahmad Shamimuddin wanda zai mana ƙarin bayani a game da wannan cuta, wanda kamar yadda shi Dr. Abdulkadir yake mana magana cewa shi medical doctor ne, wanda lalle akwai buƙatar mu sha ilimi a tattare da shi. Dakta, za mu tafi kai tsaye duba da lokaci. Da farko masu karan kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News za su san sunanka a takaice, duba da duk da na riga da na faɗi sunan. Assalamu alaikum warahmatullahi, masu sauraro da Malam Sabiya, barka da zuwa. Sunana kamar yadda ka faɗa Ahmad Muhammad Shamimuddin. Ni haifafan garin nan ne, sannan na yi karatu a garin nan. Na kammala karatuna na kiwon lafiya shekara ta 2020. Na fara aiki shekara 3 kenan yanzu na cikin aiki. Hali yanzu ina aiki tare da babban asibiti na nan garin Azare, wato FMC Azare. Ok, to Allah ya ƙara rayuwa albarka. Ranka dai dakta, shin masu sauraro su zo san shin menene skillset, yaya hatsarin wannan cuta take a cikin al'umma? Wato cuta ta sikila ko amosarin kashi kamar yadda wasu suke faɗa, cuta ne wanda yanzu ta zama ruwan dare a duniya, a musamman ma mu a nan ƙasar mu ta Najeriya, musamman kuma a yanki na nan arewacin Najeriya. Dalili kuwa saboda mu a nan Najeriya mun fi samun auratayya tsakaninmu, sannan kuma a yankin arewa an fi samun wannan auratayya tsakanin yan uwa da wani. To dalilin da yasa take yaduwa kamar yadda Abdulkadir ya faɗa a farko, ana kaman gadanta ne idan an samu gurbi AS da A da AS ko kuma SS da A da AS. Kamun na katse ka dakta, shin menene masu sauraro sun san wani irin mai kaza ne da mai kaza za su iya aure, da wanne ne ba su iya aure ba, domin abin yana rudar da mutum. Yawa, kamar yadda abin yake, akwai abin da ake ce ma genotype. Akwai AA ɗaya kenan, akwai AS biyu kenan, akwai SS 3. Sannan yanzu haka akwai sabi da bana ce dai sabi ba, wanda bincike ya gano akwai su da yawa ma. Akwai AC ɗaya daga cikin su kenan, wanda shi ma kamar AS yake. Akwai kuma SC shi ma kamar SS yake. To ba wai kuma ɓoye yake ba, akwai mutane a garin nan ma wasu suna da wanne ne za su iya aure. Yawa, kamar muka fara da AA, shi mai AA kamar ya sha kenan, zai iya auren kowaye mai AA zai iya aura, zai iya auren mai AS, zai iya auren mai SS, zai iya auren mai AC, zai iya auren mai SC ma. Suna da yawa cikin al'umma. To a yanzu dai kan hasashe ya nuna ne kamar ba su da yawa. Gaskiya, musamman in ka zo ga neman aure zaka ga macen dai matan yawanci duk AS ne, ɗaya ne zaka rufe yau. Hasashe ne dai. Sannan mai AS ba zai yi aure mai AS ba. Yanzu ma'ana in na fuskanci kan mai AS ba zai yi auren mai AS ba. Yawwa. Ko da soyayya? Ai ko tattabara ne ko ake cewa ko? Saboda akwai yiwuwar za a samu mai wannan cuta ɗin. Yiwuwa prediction ne, zargi ne? Abu ne 50-50 ake cewa. Rabi-rabi. Yana iya faruwa? Zai faru. Kuma hasashe ne na likitoci? Ba hasashe ba ne likitoci.
saboda ya wasu sun yi yadda da hasashe ne kuma sun gwada kuma ƙarshe sun zo ya zama baraka. To a nan wani ina za ka yi wadda suka shaku da soyayya amma ba su je sun yi wannan gwajin ba da ƙarshen aka samu sukan yi hiding wannan abubuwan, wani ina za ka masu nuna musu hatsarin abu. To gaskiya kiraye-kiraye an daɗe ana yi, sai dai mutane su daɗa haƙuri su kai zuciya nesa a daure a gwada ɗin. An gwada an ga da gurbi a yi haƙuri a kawwala wa Allah kuma ya adda sai ka yiwuwa maka samu wanda za ku fi shakuwa a nan gaba, saboda dalili ku shine abun da ake gudu na gaban ake bi, saboda zai iya yiwuwa ku kun so kanku a lokacin kuma yanzu matsaltsalu gaskiya ko jiya ma na ji wani matsala da ya ta faru duk da dai ita ba daga bangaren ta bane, an yi gwaji ita ashe kuma AS ce, sai da aka yi aure aka haifi yarinya aka ga yarinya SS, miji kuma har ya harzaka. Duk yana faruwa yanzu sai kaga an mance da soyayya, saboda duk mun san gaskiya soyayya ana yin aure wata guda duk an gama soyayya, an gama wannan honeymoon din, to anan zahirin gaskiya zai fito. To mutane su dinga kaiwa zuciya nesa kuma su dinga shawara da magabata. So dakta, me yasa ake yawan samun wannan cutar a cikin al'umma ne? Ai kamar yadda na faɗa ma, ai mu a nan arewacin Najeriya ko a Najeriya ma an ce su sun ce mu a nan Afirka ta fi yawa, a Najeriya kuma ta fi yawa, a Najeriya ma kuma arewa mun fi yawa, saboda a Najeriya sun kimanta ana haifan yara kusan guda 300 ne ko a shekara ne ko a nawa, sannan 150 a cikin wannan rabin yaran da ake haifa jarirai suna mutuwa, kuma yawanci duka masu wannan cutar ne. So saboda auratayya da take tsakaninmu, in ka lura mu a nan arewacin Najeriya ba zai yi wani daga nan ya tafi can kudu ya aure ba, saboda su kudanci gaskiya babu ita sosai. Mu kuma auren zumunci musamman kaga mu Hausa Fulani. Fulani ai shi na ɗora yawwa kamar yanzu kai kaga mu Hausa Fulani. Fulani an saba yar baffawa ne da yar wannan yata da yarka ba Abdulkadir kafin ma wani aje kafin ma yarta a yaye ta zai ce ya ba wa ɗana. To haka za a zo a auren, to ba a sani ba sai lokaci ya ƙure sai a zo a lokacin gwaje-gwaje. Saboda auratayya da ke tsakani shi ke kawowa yawan yaduwar wannan cuta din. Na'am. Kaman haɗin gida kenan ko? Yawwa. Sannan ko da an yi gwaji? Ko da an yi gwaji na kamar aure, ma'ana ka ce ya fi a arewa, shin arewan mu ba ma tafiya kan wannan ƙa'idodin bature ne yasa? Gaskiya saboda kaga yanzu ne mu abun yake zuwa mana, duba da musamman kaga mu a nan arewacin Najeriya in ka ɗauki Bauchi State ba za ka ta da ƙungiya guda yar Bauchi kamar Amana Wayewa. Babu wannan shawarwari da wayarwa da kai sai yanzu, in ka ɗauki ka zo ka tagun ma babu, da babu ko a gidan rediyo ko wani babba ko wani babu. Kawai babu ko magabatan ma sai dai su ce kawai a yi, an yi riga an yi shirin biki an yi meye sai dai kawai a ce a yi. To yanzu ne ake ta kokarin yakar abun. Shin yawan cutar yana da alaka da rashin yin genotype test? Yana da alaka kwarai kuwa, saboda in an yi ko kai kanka ka san akwai ɗarɗar na abun, imma ko ka yi me ake cewa ƙunar bakin wake ko kuma ka haƙura ne. Na'am. Da in ka sani za ka iya magancewa, za ka iya haƙura. In baka haƙura ko kuma in Allah ya jarrabe ka da mai cutar shikenan kaga kuma sai dai a yi shirin magani ko kuma a yi shirin a ga me Allah zai aiko. Duk da akwai gwaje-gwaje da ake yi, to mu dai a nan in ka bibiya shi yasa nake ce ma abun ya fi yawa a nan ɓangaren mu. Akwai gwaji da ake yi na kamar in mata na da ciki, tun cikin yaron na gudan jini ma ake cewa ko tun kafin ma a kai ga ya girma a cikin, ana gwada shi a ga in me wannan cutar ne sai a zubar da shi. To kaga mu kuma nan a Hausa Fulani kuma musulunci bai yarda da wannan ba, bai yarda in ka gwada ciki ka ga ce kuma za a zubar da shi dan koyi dai guda. Yawa to su turawa duk suna da wayannan, kuma su turawa zaka ga duba wani aurataya tsakanin su, wani ne zai tafi can kasar Brazil wani dan Ingila zai aure, mu kuma nan zaka ga gida ne gidan ma unguwa zaka ga nan gidan yan makota ne shine za a yi. Sai kaga to kuma yi wannan zaka ga family in aka taso, in kamar yadda na ma misali da Fulani auratayya tsakanin in AA ne sai kaga gaba ɗaya family ikon Allah di AA ne. So in aka ana ta samu auratayya zaka ga su AA ne, in aka samu AA sai ka gani gaba ɗaya AA su. Gaskiya ne. Dakta akwai wani rigakafi ne na wannan cutar? To gaskiya magana gaskiya babu rigakafi. Babu rigakafi sai dai kar a yi aure, sai kuma ta faru sai dai magunguna. Ma'ana dai wannan sikilan babu wani rigakafi? Babu rigakafi, sai dai kawai ta zamu ba da shawara rigakafin shine manya masu hannu da shuri kamar yadda Abdulkadir ya magana a baya, su yi haƙuri su ci gaba da taimakawa. To da ko kamar yadda ya ma misali wanda aka ɗaura yara guda 400 da aka ɗaura su a nan, ba ƙaramin yara suna nan suna ta san barka. To manyan mu da za su san addu'o'in da wannan suke yi,
ko kai ne yanzu inda kana da ƙudurin takarar gwamna tun titin saboda in zaka ji addar da aka yi wata ta yi to ina ga ya kamata ka sa gudunmawarka a ciki gaskiya ne saboda an rage musu raɗaɗi saboda babban abun mun ka nuna Bahaushe baya so abin da zai taɓa kuɗinsa ba wai kaɗai tausayin yaran bane baya so abin da zai taɓa aljihunsa da sauransu to hidima ce ta kuɗi da lafiya da me su turawa suna da suna da halin da za su yi magunguna masu tsada da mu nan babu masu a ƙasan canjin ɓargo da ake yi mu babu nan akwai hatta canjin jini ma yanzu da ake banda na ɓargo wanda shi yanzu bai ma gama fitowa ba wajen miliyan 50 to kaga mu kuma nan ana fama da abin da za a ci ne to a ci gaba da taimakawa duba da kiyayewa da kuma wanda aka haife su shine rigakafin da za a musu a taimaka ƙungiyoyi da suke fitowa a dafa musu ba wai a maida saboda in ka duba tsakani da Allah ba wai cuta ta HIV bane kadai cuta masu illa saboda wannan cuta ta sikila akwai mutane da yawa abin da ba sani ba cuta wannan sikila ciwon ta yafi zafin naƙuda bincike ya nuna haka kuma ya tabbatar da haka ya fi zafin naƙuda to kai tunani jariri ko yaro ɗan shekara 2 yana fuskantar zafin ciwo kamar na zafin naƙuda to kaga sannan kuma cuta ne wanda za ta karya ka ba tare da ka ji ciwo ba haka kare tsab za ka balle ba tare da ka ji ciwo ba karaya na karyar arziki ba in karyar arziki ne Allah na tuba da shi gane so shi yasa muke magana banda rigakafin kullum shawara da yake ba Abdulkadir kenan na sani in ce masa banda a maganar a yi wayarwa da kai na batun genotype a taimakawa a tallafawa wanda suke da cutar saboda ko jiya mun yi waya da shi ina ta masa godiya saboda a kullum zan ga yara a asibiti masu sikila kadai sun fi guda 5 ko zuwa 10 a kullum ko yau na ga sama da 5 kuma jiya mu haka kuma duk masu wannan abun inshora din ne wanda aka sa su akwai yarinya da ranar juma'a kwantatta har sun sallame ta kuma yau mata dawo asibiti to kaga a taimaka musu saboda duba da wahala da ake sha saboda magana da ne muka koma magana da umma ta karya akwai kaman yayi maganar complication a maganar illar ciwon da take kawo akwai abin da ake cewa vascular necrosis shine haka kawai zai karye kaman wanda irin me ake cewa gara ta ci katako kashin kuma kashi na kunkumi kuma a jikin kunkumi shine yake rike ka in zaka tsaya to kaga irin wannan in ka dauki radadin ciwon shi yafi ciwon naƙuda zafi hatta ciwon nan kashi da suke yi ya fi to kaga irin wannan suna buƙatar a taimaka musu dan magunguna da ake barwa na rigakafi da na yau da kullun da suke sha saboda inshoran in ka dauka fa ba wani magani bane mai tsada da ake kawo shi daga wani guri illa ka saboda me iya abu mai wuyan shine kwanciyar asibiti zan amma dan wannan fari da yaro din da ake barwa yana taimakawa sosai to wasu kuma ba sa so amma inda mutanen mu in ka lura muna da san banza muna da san sauki magana ce ta gaskiya in aka ce za a bada magani kyauta shikenan ba wai mutum zai ce ya da dama gaskiya ne mana san banza ko zargi kake to ai saboda iyaye da yawa suna saboda muna tare da ka lura da muna tare da iyayen yara suna kokawa zaka ji mutum ya kada baki ya ce ana ta abincin da za a ci ni akwai wanda ya kada baki ya nuna mun shi ya yar mata fita a ransa kuma dudu yarinya bata fi shekara 4 to kaga yanzu wannan yarinya inda tana da wayan ta san furcin da baban ya bai zai to amma in ka ci kuma ya zo sayan magani inda kaga aka ce masa maganin kyauta ne zai furta wannan ba zai furta ba to dakta akwai wani alamomi ne ake gane cewa yaro yana dauke da wannan cuta yawa duba da alamomi kamar yana faruwa an ce a shekara 2 yanzu kuma yakan faru ƙasa da haka daga watanni 2 ma ana gwaji yanzu saboda ko da za a asibiti akwai yaro da aka wasu duk watan sa 15 ko 14 yana da cutar an daura shi a magunguna kuma an daura shi a wannan abu na gidauniya tamu na amana ne yana karɓar magunguna yana benefitin wannan fari da yelo da ake ba da su muna akwai wani sign alama akwai to sign shine gaskiya na farko dai kamar yaro dan shekara 2 yana fama da ciwon hannaye da kafafu za su kumbura hannu da kafa ana ce masa hand and foot syndrome kamar hannu da kafa za su dinga kumbura zai ta magana kukan hannu na ciwo da kumbura daga shekara 1 zuwa 2 yana fara wannan sai kuma wasu sukan faru haka cikin su kaga ya girma ya yi kwajaja yawa kaji ba shi ina ga ƙwararre da yau ya yi kwajaja akwai wannan to amma wannan kaɗai bane zai saboda masu tamuwa ma suna da wannan kwajaja to amma wannan hannu da kafa din yaro zai ta kukan hannu na ciwo kafa na ciwo to maza a kai shi a samu a gwada idan aka gwada aka fara ɗaura shi akan magani insha Allah ana kiyayewa na yanzu na fuskance ka alama na farko hannu zai ce hannunsa yana ciwo da kafa za su yawa shine wanda wannan zaka gani sai akwai abin da ake cewa sign and symptoms sannan kuma akwai wanda abin da in aka kai shi asibiti kai ba za ka gani ka ce mun bani da jini ko in ka Abdulkadir ce kawai bai da jini ba hasashe ne ko yawa sai dai za a gani ko wata kila ya dan yi fari haka jikin
sai jini zai fara yin ƙasa. na'am. Saboda cuta ne da tana ƙona jini zan ce. Abu na kusan ƙarshe shine wani kira za ka yi wa iyaye da nuna musu illar wannan cuta a cikin al'umma. To gaskiya saboda duk bayani da zan yi Abdulkadir kusan duk ya yi bayani a kai. Cuta ne wanda kusan ma yanzu kowannen mu yana ce ganau ne ba jiyo ba, ana ganin ta da dai ana ta sharewa. To amma yanzu zanadin wannan zaka ga awareness da ake yi na wannan foundation mutane suna ta ankara. Da ko ni ba zan iya lissafa aure nawa suka faffasa saboda wannan awareness ba. Ana ku da kuke wajen kuna iya ba ka iya ƙara ba su wani shawara saboda da soyayya. To in ka ba su shawara gani za su yi kamar ka san ido irin ya rufe. Kuma kamar yadda na faɗa ma sai an yi aure ne gaskiya zai iya fitowa. Na'am, shin da gaske ita wannan cuta in mutum ya kama ba zai warke da ita ba ko kuma? To gaskiya kusan ba zai warke ba, dai akwai mu dai anan za mu ce ba zai warke ba saboda hanyar da za ta warke ya ɗauka kaddara za a ce ma zai ci wajen abun miliyan 50 ko 30. To kaga ai dai magana gaskiya dai kan ko dangi za a taru dai babu, kuma yanzu ba mu da ƙarfi da wannan tunda yanzu ne abin ya fara, kuma muna fata in Allah yadda tunda yanzu in ka duba daga shekara 1-2 nan zuwa ya kama yanzu mun samu ci gaba a wannan gidauniya saboda ni kaina na daɗin zan sake maimaita wannan yara da aka sa a wannan inshora ba wajen koya iyaye su ci gaba da aure kawai na soyayya yanda ma'ana kana nufin cewa kana da ba kungiyar ne ba kana nufin kar a dinga aure da juna. A'a na saboda mun magana ta magancewa ne, babu magani gaskiya sai dai kiyayewa. Dole dai akwai su saboda abubuwan magancewan da ake faɗa mu bai zo mana ba balle ka tabbatar da shi. Abu ne da za a ce ma gwaji ne wanda ake yin shi a Najeriya ma yanzu a kimanin in ba yanzu abubuwa sun yi tsada ba sama da miliyan 30. To faɗa mun mutum nawa zaka lissafa suka yi har ka tabbatar da ya warke. Sannan kuma in ka tabbata to kaga sai dai magunguna kawai mutum ya sha yayi sauki kamar yadda ya ma bayani. Yawwa maganar gaskiya ba a warkewa sai dai shawara mutane su yi haƙuri. Wanda ba za a rasa likita ko wani malami ko wani mahaifa da suka ba wa wayannan ma'aurata shawara su yi haƙuri ba game da auren. Ga ka medical doctor abu na kusan na ƙarshe shi ne za mu tambaya shin a wannan game da wannan cutar akwai wani yaro da ka gani wanda ka ji tausayinsa kana likita ka ji abin ya taɓa ka saboda wannan cutar ta shikila ba ka manta da shi ba? Ai kusan kullum akwai su gaskiya. Akwai wata mata da na gani ranar Juma'a duk da dai ba yarinya bane saboda wanda na gani masu cuta da wannan abun wanda suka taɓa ni saboda ni a ƙarfi wanda kamar yadda nake faɗa ma ɗazun wanda maganin kullum ma wahala yake musu. Ni gaskiya wannan sun fi taɓa ni shi yasa zan ta dawo da magana dai a taimaka masu hannu da shuni a sa hannu wajen sa yara a daɗa enrolling. Kamata ya inda hali kafin shekarar nan ta rufe in ba a rufe 200 in ba a rufe 1000 nan ba dai a rufe ko 100 a ƙara wata 200 akan 400 a ɗaura yara. Saboda gaskiya ana fama sosai maganan gaskiya. Na'am, dakta akwai abun ƙarshe da zan tambaya shin da gaske ne idan mutum yana girma sigila tana rabuwa a jikinsa? To wannan gaskiya ba za ka iya cewa ba komai yana iya faruwa saboda akwai wanda yanzu bai fi sati ɗaya da na ji ba akwai wata mata a kudanci shekarar ta 75 tana da cutar sikila ɗin. Ko wani da na gani shi ma ya kusa 70 ɗin sannan akwai wanda na sani a nan tare da ni shekara 55 yanzu tana da wannan cutar mahaifiyata ne. To kaga kuma ba za ka to akwai kuma wanda za ka ga a shekara 2 kwana ya ƙare. To dakta akwai me ya kamata a yi wa mai sikila kamar taimakon gaggawa idan ciwo ya tashi? Ciwo ne abu farko idan ciwo ya tashi in ciwo ne na gaɓoɓi kawai dai garzaya a kai shi asibiti. Shine first aid ɗinsa? Shine first aid a kai shi saboda duk abin da in ka lura abubuwan da ya sa muka wahala kenan mu a nan arewacin Najeriya kamar da Abdulkadir yake misali da kansa ya ce a rami mutum cuta za ta tashi masa a ce jeji ne wani a kama masa ruƙiya wani a ta bashi wani magunguna jiko wanda har ƙarshe kodarsa ta samu matsala saboda cuta ne kuma wanda na so duk an yi bayani farko tana shafan duk tun daga ƙwaƙwalwa har ƙasa ta samu saboda akwai wanda na gani kamar yadda ka magana wanda ya girgiza na ga wanda sankaro ne da shi baya iya motsi yana kwance ta shanye masa jiki ya samu stroke abin da tsofi suke samu kuma yaro ne wanda a lokacin shekara 2 da na gan shekararsa ina jin 9 ne ko 12 to kai tunanin halin da yake ciki kwance yake ba iya masa komai ya samu stroke to kaga ba karamin tashi hankali bane. So dakta muna godiya
Allah ya saka da alheri. Kafan sadarwa ta Sabiya Fijin tana maka barka da yau, kuma tana maraba domin akwai wasu buƙatar ilimi da za ta tsara tattauna da kai in hakan ta taso akan wannan sikila. Muna godiya yan uwa, mun zo ƙarshen wannan program ɗinmu. Muna fata Allah ya datar da mu, kuma muna fata iyayenmu sun ji illan sikila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.